kwashi adashen nan za mu samu mu sai ragon hakika. Baba shi ya haka bala ina son ka san ga sallah ta zo abubuwa sun yi yawa ga rayuwa ta yi tsada na rasa ya za a yi yanzu wanda shago ma ya kamata abubuwa sun yi tsada ba sauki ɗan kasuwa sun tsaya sun tilasta dole sai sun saka mutane na rasa yadda zai yi shi ne kawai nake wannan ka bani ina ta zuba surutu ni kadai. ka san da samu Ka san dai matsalolin da muke a kyau da ke ake misali mai kyan ado da kwalli ina san ki ba da ni. ayya wannan kamar da India daga India take ko wannan baki ran Najeriya kai kamar na ga da fuska kana kai ya mace ba ma irin albishir kawai Najeriya kullu mai kunu ce kai ka tabbata wannan wallahi kullu ce kullu mai kunu a'a mu je in kana gaddama a'a kai Allah sarki kullu wallahi na ga ma kullu ce dama ke ce Allahu akbar kullu ba shi ne wallahi kin mata ni fi sabilillahi kullu ce wannan wallahi ira kullu ce kullu wata a tunda na ga na san kullu to na ga ki zama kamar baki ba kai dai bari in ba ku sani gashi nan bari in ba ku shawon Abdul Malik wannan ne sirrin shine to hakika za mu nemi gurin wai kana da hankali yanzu wannan shine sirrin kwarai kuwa ai ka san ni nayi makarantar bokoko Abdul Malik cosmetic address bakin asibiti Gwarza local gamma hakika sai mun je mun nemi Abdul Malik zo mu je bakin asibiti kai mu tafi kuma to a'a ina kudin ba za mu dau adahi ba ai ragon nan ba sai da shi zan dama zillimi na rayuwa sai tsada babu kaya masu sauki tunda Abdul Malik ya samu zo mu je mu gani ka zo mu je wallahi ku da kin burge kuma na ji daɗi alhamdulillah na zo na yi siyayya yanzu iyali na murna suke yi yadda kika san matan sarki ko ba haka bane fi sabilillahi mun ji daɗin wannan lamarin wallahi garabasa iya garabasa sauki kai takaice maka yanzu ma ɗan ƙauyen mu tambaya suke ina ne muke yin sayayya shine wallahi tallahi mun samu shi yasa wannan soyayya tamu da ke ta ƙauye za ta dawo ƙaunar yake da ƙaunata ya makale ni a kunduna to nan ne dai sirrin gaskiya alhamdulillah babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe gobe raina ashe babu mai cire da shan zuwa yalillika ga kayan jirajirai akwai kayan jirajirai kore alhamdulillah kuma har da kayan lefe ma za ka iya zuwa nan ka haɗa wa Abdul Malik bakin asibiti Gwarza local government alhamdulillah
mun gode ku da Allah ya saka da kai. Salamu alaikum. Kudu? Da baki da ke taba ba. Dama ina buƙatar mai wanda zan siyo matata mu zauna cikin kwanciyar hankali. Na ga fatar ki sai wani shani take, tana wani haske ƙara kyau kike yi. Bari in ƙara ba ka sirri ba. Akwai kuma kayan bacci wanda idan ka siyo matanka sai ma ka manta wani daren ya ƙare. Wani abin sirri ne. Kudu faɗuwa ta zo daidai da zama. Shairin alhamdulillahi bakin asibiti karamar hukumar gwarza local government. In dai ka zo bakin asibiti ka ce Abdul Malik kowa ya sani. Alhamdulillahi kaya ne daban-daban, yara da manya, maza da mata, a zo a gwangwaje rahusa garabasa. Abdul Malik ya tanaji kayan kawatawa domin ango ya ga amaryarsa cikin kwanciyar hankali, ya ganta fes kamar da kasar waje ta. Alhamdulillah. Kuma akwai arha da sauki. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Abdul Malik mun gode.